Yes. Ya Rasulallah, Hausa bai abuwa gini ne masoyinka. Yes. Ya Rasulallah, ya Annabi, ya Habibullah. Ya Rasulallah, ya Annabi. Bismillah sarki na rabbana tabara, ya ilaha ka ba man yau da kai na fara. Bai tuka ga manzo na rabbi sa basira. In Abdullah gata na ya uba ga zara. Bar ni bani son kowa kai kadai na lura. Zaka zo ka cece ni inda babu tsara. Lahira kiyama gobe idan an tara. Shi kadai ka zance har rabbana ya lura. Yan uwa mu kyala kowa mu je gun manzon tsira. Rayuwar da ba komai duk ku zo mu gyara. Na to ga manzo na daha adinani. San kani na kama damuna da rani. Kai kadai kake yi man gun kan yakini. Kai ka matsa matsina kai ka bani sani. Kai nake mabege na tambura da launi. Agaji ka yi man ya taskar imani. Ya rasul kara min in na je su so ni. Ban kula da mai zagi ko da zai bi ni. Sanya banka ba tsoro kan wuta da tsini. Rabbana ka kare har gari na wagini. Assalamu alaika ya shugaban halitta. Dan Amina manzo mai bin ka ya rabauta. Bani manzo ya shugaban gabata. Assalamu alaika ya arzikin uwata. Kaunar ku ce nake manzo taimaka ku furta. San ku ni na kama dan shi nake azurta. Tallafin ku na gane dukkan rayuwata. Sai da ku ake komai har ya zo da tsafta. Rayuwar da ba ku to me amfanin ta. Ya ilahu na tuba rabbana ka kyauta. Dukkanin maso manzo na rabbana ka so shi. Dukkanin maki manzo rabbana ka kishi. Ya rasulu na bika kanka nake kishi. Kai mutum ka kauna sai rabbana ya so shi. San ka ne cikin raina ba ran fuddo shi. Kai kadai kake so na ke biya min bashi. Sabuwar ubana Allah duka suna son shi. Alihi sahabbai ne masu yabo gun shi. Na tana da malamai na ba su da tamkar shi. Duniyar kiyamar ma dole sai da dana barko nan ne kawai gani na. Dan ya masa zan yi safiya da rana. Dan ya buga daha ko gida da gona. Ka sana kasa ta ba tsarwa gina gari na. Ashiri da suna Hausa bai lakabina. Rabbana ka shafe laifuka a yafe. Afuwa gurina nurul islam bai taka da kauna. Rabbana ka karan san tauraron daha annabina. Wanda shi nake so yau ya masa na so zan hada da kauna. Zan hada da kauna. Ya Rasulullah. Alhamdulillah. Mana saurari yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga bakin almajiran Ashiru wanda aka fi sani da Hausa boy of Wagini. Domin gyara ga almajiran ko shawara to sai ku je makarantar Nurul Islam da ke garin Wagini a karkashin karamar hukumar Batsari. Zan ba ku nambar waya 091 60 54 84 65 ko kuma 070 43 54 57 43. Ya Rasulallah, ya Annabi, ya Habibullah. Ya Rasulallah, ya Annabi, ya Habibullah. Sallallahu alaihi wasallam. Haidar Alaisi on the mix.